Shirin dandalin matasa shiri ne da ya shafi matasa kai tsaye domin ganin an jawo hankalinsu da ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Dan ganin sun shigo an tafi ana gogayya da su kafaɗa da kafaɗa a cikin al'amuran siyasa da kuma sauran al'amuran yau da kullum. Shirin dandalin matasa shiri ne da ke ƙara zaburar da matasa da kuma jawo hankalinsu domin ganin sun shigo ana cuɗanya da su akan al'amuran inganta zaman lafiya da tsaro. Shirin dandalin matasa shiri ne da ke zo muku daga nan GCMS Africa TV da Radio. Sannan kuma za a rinka kawo muku wannan shiri a kowace ranar Laraba da misalin karfe 8:30 na dare. Sannan za a rinka maimaita shirin a kowace ranar Asabar da misalin karfe 8:30 na dare. Dandalin matasa shiri ne kasaitacce, ingantacce, nagartacce. Kada ka bari a barka a baya wajen kallon wannan shiri. GCMX Africa, muryarmu. Shirin dandalin matasa shiri ne da ya shafi matasa kai tsaye domin ganin an jawo hankalinsu da ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Dan ganin sun shigo an tafi ana gogayya da su kafaɗa da kafaɗa a cikin al'amuran siyasa da kuma sauran al'amuran yau da kullum. Shirin dandalin matasa shiri ne da ke ƙara zaburar da matasa da kuma jawo hankalinsu domin ganin sun shigo ana cuɗanya da su akan al'amuran inganta zaman lafiya da tsaro. Shirin dandalin matasa shiri ne da ke zo muku daga nan GCMS Africa TV da Radio. Sannan kuma za a rinka kawo muku wannan shiri a kowace ranar Laraba da misalin karfe 8:30 na dare. Sannan za a rinka maimaita shirin a kowace ranar Asabar da misalin karfe 8:30 na dare. Dandalin matasa shiri ne kasaitacce, ingantacce, nagartacce. Kada ka bari a barka a baya wajen kallon wannan shiri. GCMX Africa, muryarmu.